Salamu alaikum. Baki muka yi ne? wallahi Ina wuni? Lafiya kalau. Ina gajiya, ina wuni? Lafiya nan. Ina gajiya. Ba gajiya. Sannan ku dai. Wane ne saurayi a ciki? kuma gashi nan Allah sarki. Baki daga ina haka? Ta ce ne mu zo mu gaishe da ku. Don gaida surukai ne. Ni nake fanta. To masha Allah. Sannun ku da zuwa. Yawwa. Ya hanya. Yalau. Ya mutan gida. Lafiya lau yawwa. dama ba zama ne kawo mu sai mu zo dai mu gaishe da ku ne mu wuce Ko mun gode wallahi sosai. to Sannu mu ko Gaskiya kun kyauta. Sannu baba. Yawwa. Kana ta cin abinci abin kai. sirkin ka ne fa Eh? sirkin ka ne Ina cin abinci. ka kai halin da Allah mu wuce tunda mu gaishe da su Na gani. Sannu baba. haka Kana ta cin abinci wallahi. so kace ka sa hannu fa Kana ta cin abinci baba ka bismillah ne? Yayi baki baka ce masa bismillah. sirkan ka ne fa Kiran da ka bari mana abinci ne fa. Gashin da bismillah ne gashin. Ruwa ne wannan ruwa ne. Eh? me haka Shinkafa baban ku yake ci. ka zo bari mu wuce wala haka yake halin shi Lalle cikin lalle gafara gidan sarkin kalamu. Sannu baba. Sannu baba kana ta cin abinci abin ka wallahi. Ba cokali ne? Wannan daga ina kika dauko shi ne? Me hankali ta kawo mana gidan nan kuwa? ka dina ci mana me haka wai kana ganin suna kallon mu Kai menene ke damun ka? Assalamu alaikum. Baba alqura bin warka da Allah kai ne mun kaga mai. In zaka sa hannu ka zo ka saka hannu nan. Alqura bin ne ya rafu. Ka san ni na jin yunwa na ce mata tun da zan shigo da manta ne na zuwa. Sannu baba kai ta tun da Ya da. ana barin halak din kunya ni kana naga abincin ya ga onga amma na kici saboda gidan sirkai ne gidan sarkin ka ne to ba gidan sarkin na ban. Baban ta yaro rana ne. Ko uban ka ne? Ka ga dan iska. Yo ga abin da ya fi karfin mu kin dauko mana mahaukaci kin kawo gida. Allah ma mutum ya girki alquran. Amma kaka mutu ki shafa alquran. Dima ina wurin ka babu ki shafa. sirkin ka ne fa Ne ma albarka. tashi mu tafi Kai.